رمضان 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 يا حبيب. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannan da saduwa a cikin wannan tasha mai albarka ta Al-Mu'azzam TV, tashar da ta saba kawo muku shirye-shirye mabambanta na ilmantarwa, faɗakarwa da kuma tunatarwa musamman akan abin da ya shafi addini da kuma rayuwa. Kamar da muka sani muna marabtar baƙonmu mai albarka wato watan Ramadan. Watan Ramadana wata ne da wannan gidauniya ta mu ta Al-Mu'azzam Foundation ta saba gabatar da shirye-shirye mabambanta a cikinsa, da a ciki akwai shirinmu mai albarka na shin ko kun san da yake gudana akan wannan tasha a kullum cikin ranakun watan Ramadan. Shirin yakan tattauna ne akan falalolin ayyukan alkhairi musamman waɗanda suka danganci watan Ramadan da kuma ibada ta azumi. A bana wannan shiri insha Allah da sauran shirye-shirye duka za su ci gaba, kuma shirin zai fita da taken ribar Ramadan. Shirin ribar Ramadan zai tattauna ne akan annabawan Allah subhanahu wa ta'ala da kuma takaitattun tarihohinsu insha Allah, kuma zai rika gudana kullum insha Allah kamar yadda aka saba a dukkanin dandali da muke da su, ma daga WhatsApp, Telegram, Facebook, Twitter, TikTok, Instagram da kuma wannan kafa ta YouTube insha Allah. Wannan wata da yake tunkaran mu, Allah ubangiji ya samu marabce shi lafiya, mu ibada cikin su cikin koshin lafiya, kuma Allah ya amsa mana abin da zamu yi gaba daya. Da har kullum Ibrahim Al-Mu'azzam yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Mu haɗu a ɗaya ga watan Ramadan. يا حبيب.